mu koyi karatun alqur'ani domin ingantuwar sallolin mu za ku saurari wannan shiri wanda a cikin sa ake koyar da karatun alqur'ani mai girma wanda shehin malami Fadilatu Sheikh Muhammad Nasir Yahaya zai gabatar cibiyar Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da dawainiyar kawo muku wannan shiri wanda yake zuwa muku a tashar YouTube mai suna Sheikh Muhammad Nasir Yahaya da fatan za a yi sauraro tare da nutsuwa ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به هو القرآن والفرقان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول يا الله سبحانه وتعالى ميكوا ميكو مشين هدامو أولا في لنا مو ميتارن البركة في لمكوي كراتون القرآن دومي إنغت وصلوا لمو هدوة تقبات مني بياني أكن wato harufa guda biyu karin bayani akan sadun wanda dama tun waccan haduwar kafin ta wanda ta gabace wannan mun fara bayani akan sadun muka gargare muka shiga maganar dadu wanda alhamdulillah kamar yadda na shafa da daga cikin hikimomin larabawa suna rubuta harufa mafi yawa ba wai gaba daya ba da irin siga yadda suke so a furta shi yasa zamu ga sadun babba ne yana da ciki dadun ma haka to mun yi bayani akan dadun cewa harafi ne tilo wanda larabawa kadai suke da shi ba ba cikin sauran yarurruka kuma mun yi bayani cewa akwai kurakurai da ake dayan uku wajen furta shi akwai masu cewa la akwai masu cewa da akwai masu cewa ra duk mun yi bayani akan wannan wanda idan mun shigo karatun alqur'ani karin bayani zai zo harafi da zamu tsallaka zuwa gare shi harafi na biyar kenan ko na shida shine harafi na ta'un shi harafi na ta zamu ce muna da shi rabi da rabi ma'ana yadda muke furtawa ba haka nan larabawa suke furtawa ba mu abinda muke da shi da di du ma'ana da zaka ji cewa bashi da kauri su larabawa na su yana da kauri ta ta haka ne sun furta shi ta wato zaka ga cewa da shi sadun da na fada da dadun da kuma shi ta'un da abokin sa da zamu zo nan gaba su hudu su ake ta huruful itbaq wato ma'ana harufan da in kana so ka fade su da kyau sai ka hada fadin harshen ka daga dan sama kuma harufa da isaila ma'ana harshe sai ya daga a wajen fadar su to wa'annan harufa guda hudu su suka fi kauri a wajen fada sama da sauran harufa saboda wannan sifofi na su guda biyu itbaq da kuma isaila saboda haka ta haka ake so a ji shi ta ti ta ti ihdinas sirata ta wato ana so sai a ji baki ya cika da ainihin amsa kowarsa to kamar yadda nace shi wannan ba za mu ce ba mu da shi gaba daya ba amma dai yadda muke fada ba haka da laraba suke fada ba namu sirire ne da su kuma ta ta ihdinas sirata ta haka ake so a fade shi ta sai kuma ti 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 kuma yana daga cikin harufan kalkala wanda shi a wajen daurewa ba a daure shi a ji bai motsa ba insha Allah duk bayani irin wannan zai zo a cikin karatu to sai harafi dan uwansa shine dha'un dha'un shi muke cewa dadi a yaren mu na makaranta allo na faɗa mana cewa harufa ne guda uku ɗaya muke da shi biyun ba ma da su
نعمل بياني أكن ذالو ذا ذي ذو زاكو جي شي نفرقو باب إسكا تارد الشي سنن باب كوري تارد الشي شي ذالو قبل مكتي واذل تو شي ونن ضاون إما بتس ليد ذالو ميبن بنتاشي دوالون دا ذالو شي نستعلائي داكم إطباق معنى ذا متي ضا ذي ذو إذن كفرت شامس أين ذا توزاها قتيا معنى تاچنزا كمين نكاو من مثالي أو تحدوا منا دا الذل منا دا الظل منا دا الزل كما دا أوكا أتنى القرآن من قبل أن نذل كاك ذالو اللي أن نذل ألم تر إلى ربك كيف مد الظل كاك ون الضوء اللي فعند ذاكتي كيف مد الظل ذاكتي معنى تالالاتي kage kenan yana bukatar kauri ko da fataha ko da damma ko da kasara wa zi zi du za ba kauri wa da kauri to kenan kaman yanda ne mana bayani in kana so ka fadi sadun da kyau kawai sinin zaka kaurara to shi ma idan kana so ka fadi wa'un da kyau zalun zaka kaurara كاتي وذالون لا ذي ذو شيكما ضا ذي ذو ظلم ظلا ظليلا ظلا ونزاكا جاية فتسة دفتها أما إذا أنزو كسرى سيكدي يا فديشدا واتوين في سيرنتكا يزكا ما عيد نفدا وندخلهم ظلا ظليلا وندخلهم ظلًا ظليلًا ظلًا كاغا انوا كينا اما ذاك تي وندخلهم ظلًا والعياذ بالله كما كانت زامو شيغد سو كسكنتي دومين ظلًا كسكنتي كينا ظلًا كما انوا كينا تو اشي كينا يا زما ان دي منا سو بي كاراتو مي انغانتي والله سي مكو يدا كي فرت حروفنا كما ابن شاوا شي علمنا نتجويد يا دغون علمي سوقي me saukin sa idan ka koyi zalun ka iya shi to duk qur'ani haka ake fadin wannan zalun duk inda yake da fataha sa haka yake da kasara sa da damma sa duk inda ka samu kenan yanzu idan aka ce wannan hurufu rijaiyyah na 12 da na fada in ka iya fadin su a wata sura to zaka iya fadin da sauran surorin to kuma in aka daure shi ba a so a ji iska ta da shi misali in kaman zalu ne iz shi kuma wannan yub wa'idhum wa'idhum fa'rid anhum wa'idhum wa'idhum ma'ana ka gargare su wa'adha ya'idhu kaga shi zalu ne da'un ne sai ya samu kauri to saboda haka kenan ina maimaita bambancin sa da zalun shine kaurarawa zalun harafi ne na istifal harafi ne na infitah shi kuma za'un harafi na isti'la kuma harafi na itbaq saboda haka dha dhi dhu akwai wanda zaka ji suna yi masa fadi na awamun nas a ce wai zalamu in kaji mutun yace zalamu wannan ba dha'un bane ma'ana zaira ce ko zayun ka kaurara za wannan idan kun kasa kunne zaku ji babu wannan iskar dha babu wannan iskar tare da shi dhi shi ma haka sabanin za kaga za ji akwai wannan safir din tare da shi to sai harafi na gaba shine harafi na fa'un fa harafi ne wanda zaka samu kaman in ka dauki yaren turanci suna da f suna da p to mu hausawa ba mu da shi domin mu fa p haka muke da shi su kuma larabawa ba su da fa shi yasa za ka ga larabawa kaman Pakistan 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 domin da fa'un da ba'un lebuna hadewa suke kenan hakoran sama su suke haduwa da lebun kasa fa fi fu fa fi fu zaka ji akwai iska tare da ita kamar yadda ce za a da yaren turanci zaka samu akwai f f a ce flower misali
kagani kuma suna da p kace people kaga yanzu inda aka ce wanda yake kwararre a turanci kazo kace flower dariya zai maka ce wannan bai iya furta kalmomin turanci ba to ita ma fa ba mu ita yaran Hausa yanzu zaka ji in a Kano ne sace fissamawati kaje Sokoto a ce hissamawati ta zama hi to kuma kaga duk biyun ba daidai bane ba hissamawati kuskure ne fissamawati shi ma haka fissamawati shine daidai fa fi fu anfusakum fu ba anfusakum ba to saboda haka wannan shine harafi na fa'un wanda shi ma bamu da shi harafi na gaba shine harafin qafun shi qafun zaka samu cewa muna da shi rabi da rabi muna da shi rabi da rabi mu ka ki ku haka muke fada ka ki amma su kuma na larabawa mai kauri ne qa qa ki ku sai dai mu sani shi qafun ya bambanta da irin sadun da ta'un da za'un da muka ce ko kasara gare su wani bin suna da kauri saboda da yanayin lokaci yan wanda mu dakata nan Allah ya dace da mu assalamu alaikum wa rahmatullah أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا أذهب به أحزاننا فرج به همومنا واجعله شاهدا لنا يا ربنا والقرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان